cikin sunan Uba da na da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Allah na sama, muna so mu gode maka don baiwar yau. Muna so mu gode maka don baiwar kalmarka, musamman da kyautar bisharar yau. Allah na sama, aikin jagoranci a cikin kansa na da nauyi sosai, amma ka aiko mutane su yi hidima. Na gode wa Allah da ya aiko da ɗansa ƙaunatacce ya nuna shi ne cikakkiyar misali na jagoranci a hidiman yau. Allah na sama, ka aiko maza da mata bayan haka don su nuna mana misalai masu kyau na jagoranci, cewa a hidimar wasu ne muke samun manufa ta gaske, ba ga wasu su yi mana hidima ba ko don gamsar da fahariyarmu. Ka albarkaci shugabanninmu da kuma taimaka musu su kasance da hankali domin mu ci burinmu wanda shi ne ceton rayukanmu. Muna godiya da kyawawan misalai na mahaifiyarmu Maryamu, tsarkaka Yusufu da tsarkaka John Vianney da dukan tsarkaku. Muna addu'a cewa kamar yadda muka ji daga Nasi a yau, Uba, za mu yi fahimta da rayuwarmu bisa ga Nasin rayuwar misali ta jagoranci. Muna addu'a kada mu shagala daga aiki da ka kira mu mu yi, amma mu tsaya mu mai da hankali mu ci burinmu, wato ceto. Muna roƙon wannan ta wurin Almasihu Ubangijinmu. Amin. Cikin sunan Uba da na da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Yesu babban malaminmu, Yesu babban malaminmu.